A ci gaba da zakulo muku da nake irin kasuwancin da ya kamata isko matasa na yi saboda dogaro da kai. Yau kuma na ci karo da wani bawan Allah mai suna Muktar Salihu. Muktar ɗan asalin jihar Niger ne a ƙaramar hukumar Rijau. Yana karatunsa na HND Agricultural Engineering and Biotech nan Waziri Umar Federal Polytechnic da ke garin birnin Kebbi. Dalilin haɗuwata da Muktar ne ina son a yi min zane ne na POS da money point a rubuta min da ainihin lemata nan wurin da nake kasuwa. Sai na binciki ɗaya daga cikin ƙannai na sai mai recommend da Muktar ce lallai in dai dangin zane ne komi nake so Muktar zai iya, bai da ko shakku akan Muktar. Ya ƙware wurin wannan zanen. Sai ce a bani lambar Muktar, kawai sai aka bani lambar Muktar. Na daga na kira Muktar na gaya masa ga abin da nake so. Ce to da Allah suna da exam idan ya kammala zai zo. Immediately sun kammala exam sai ya hito ya kira ni sai gashi ya zo wurin kasuwata. Sai na gaya masa ga abin da nake so. Sai ce to da Allah a kawo kuɗi a so takarda sai a a zana. Na ɗauki naira 1000 na bashi. Ya ce no, naira 1000 ta yi yawa, ai 500 ma za ta yi. Ya je kuma cikin yawa Allah ya so takarda da sauran ina tunanin wasu dai abubuwa nasu na zane, yamma kawo min sauran canji. So kawai sai Muktar ya shiga cikin zanen su. Gashi nan fa kuna gani har ya fit da money point da POS. Kawai yanzu sai ya fara ya ce in zai na so Fenti. Na so Fenti aka zo aka daddaga komi ya fito lamai lafiya. Gashi nan zai shawa yana karatu abin lura a nan. Muktar yana karatun HND kuma yana da wani skill da yake yi. Matsayinmu na matasa bai kamata a ce sai gwamnati ta baka aiki ba. Ka jajirce ka tsaya kaga ka koyi wani aiki. Muktar is mutum ne mai jajircewa kwarai daga abin da na fahimta. Idan kana son ka koyi irin wannan aikin nashi ko kuma kana da wani aiki da zaka bashi zaka iya tuntuɓa ta. Lallai Muktar yana available a koda yaushe.